nanatawa ni ban san wata soyayya da Allah zai maka da ya sanya maka wata soyayya da ya haɗa ka da iyaye waɗanda za su kare maka mutunci ba. Na gani da idanuna abin da na gani, wata mata ta ɗauko ɗayarta a baya tana goye da mashin, mai mashin ya ɗauko ta ɗan acaɓa. Bakanike da ka sani ana ce mai bakanike ya ɗauko mota ta ƙwace. Wannan titin tsakanin Kano zuwa Zaria ko Kano zuwa Kaduna, a setin Zaria wallahi mai motar ne ya haɗa matan nan da goyonta a jikin katangar nan ta Babangida. Kafafunta ga baki ɗaya guda biyu da mashin ɗin sun musu narke, da gaban motar da mashin ɗin da kafafun matar guda biyu malam, da zaninta da naman jikinta da ƙashin jikinta duk sun musu gargaje daga saman gwiwar cinyarta zuwa ƙasa. Duk wanda yake wurin sai da ya kuka. Amma abin da zai baka tsoro, ana ɗauko matan daga mashin ɗin aka aje ta a wani dutse a nan Dogara Zaria. Tana zama akan dutsen, abin da ta fara yi da zaka san uwa ce, abin da ta fara yi tana ɗaga zanta nan sai ta kwance goyonta sai ta jiyo ɗan a cikin hayyacinta kafin jinin ya hana ta. Tana karo ɗanta kawai sai ɗaga nono ta kare ɗan, tana jijjiga yarta a jiki, tana cikin wannan halin. Duk duniya wa zai maka wannan soyayya iri? Wata mata ko albashi ne in baka yi ba sai ta canza ma suna. Wallahi sai kira ka da sunan da ake gaya maka. In kuma ta ga samun ka baya ta ce ka ba ta takarda. Wani dan da shi za a haɗa baki a cuce ka saboda soyayya da uwa take maɗa, saboda soyayya take uwa take maɗa. Dan ta fa laifi zai yi, ba za ta sai dai ce tun yana karami aka samu idanu, ba a san shi. Yanzu ka gaya min ran da wannan matar dan nata zai rayu ya cuce ta, Allah ya kyale shi. To da wannan Allah ke gaya